sarki ubangiji gadana har kullama gaban ka dan aje koke na abanu ba dani ba isa ga wai doji na babbar mabaka sai babbar mabaka na Allah da do salatin fardi ga mai sufa kyakkyawa alihi da safai ciki ka sace rafawa sabala si mai dubin nan arwa cewi gibri matsayin da karka gaina baiwa ya sabon bar mafaka sai babbar mafaka eh gaida kai ya zama dole mai gidana sannu baban sahu kai kake rike mana hannu mu gada dan musumanu cikin saman amfani hakikanin komai shehun wata zamu masaya ba babbar mafaka sai babbar mafaka shehu masguni yau fadar kawaye furzo mai mazaje da yawa kalar kalolin takzo sai ka sade da sajin nan balalo kamar kizo mun ji mun karba kuma muna zuwa sun zo dadinta bai wuce kai dai ba hankali bai hankali tuwa ga dan ruwara ba mai akwai sai ka bashi shehu sai ya karba gurin zuwa na gano ba cirin zuwa ne yo ba shehu babar mafaka sun ka koma mata mai ake da botar da ba samun mafita ba ni kaunar mai jita jita lata manata unsa tarihin baya mai sana sun zanta to mafaka sai babbar mafaka eh aya gudanar lamarin alam magoshin nan ji budadi badi maji ubangiji magojoji sai na mazabi ta inda kurma yaji saraki ba da nabi kai ado ba mai sojoji sai babbar mafaka ona goya ya san kura bari ayi mashi zana cin ko da bai san jiki ba ya san suna baya ga kace daga ban akan cikin wata rana yo wanda rasa san ka jaje dan ya guna shehu babbar mafaka eh kawar take makamar zati da ne jirafin sarki tsungura sai goho kamar kama sai gwanki shigar ka babu shiri mai shiri ya kan zama masaki shehu bona kace ba ta nomuwa duka miliki babbar mafaka shehu babbar mafaka kai ina na namu na namu abar wa sarki hannu manta babu ka shafe akwai fakar ya ma'aunu namu ne baya sano Husain madin Hasanu da mu da duk wanda yake ka shehu baba amanu gana
ta akai ta sana sarka fadin muke fashabun fadin yana neman ka shehu ba bar mu baka me kasuwa kai maki dole kin hakuri tauna aiwa in kin sauka dole ragon suna harki maza dan ranar suna zuwa wata rana sakin su ya zama mafita jare nufin hankwana shugo bar mu fakar mu shugo bar mu baka yaro kofurai mu madogara ta kai dai imam ta fita farki mu banda ba sai bar dai ba mu ji ba mu gani cikin kasai dai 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 duk abin da ka so ka yi akan mu ya zama dai dai to ba bar mu baka shugo bar mu baka ina muradin zarce cikin karfafu magaza shehu babbar mafaka ni yau rayuwar wasu ta baddale suna bambar ma lokaci gaske idan ya zo ana shan fama da an faɗe ka ake gum da bakuna ya magama magarkamin kafa ta kwan sama'u sannu makoma babbar mafaka shehu babbar mafaka ladu ba wanda ya maka dole ni mai shi ma zahirin ka ta koye a gangiyar ka da dama in ka ce ba wani bincike a kan gano ma ruwan ido wanda ya yi shi kanka zai shafa ma asa babbar mafaka shehu babbar mafaka rabakar da mamai suna iri-iri mun makalo shehu ka ne karbawa kaunin kallo-kallo ƙaramin ya koma babbaji tausan balalo dole ne shewa a sawa kikala don mulo shehu babbar mafaka ma yau karbawa kowa masaka mintuna kankan kai wulina mahadinka tunda ka shige ne na bar kalam na kyale waraka rubuta kanka fadi da kanka baya da kan daga to babbar mafaka shehu babbar mafaka aya azimal uzama'i kai kiramun amso sun gabanin furtun fadi da zuciyar mun so da kai akai komai na washau mai saka soso so ka sanya ni na so ka so a cikin yanda ka so babbar mafaka shehu babbar mafaka bakin gawa ta ba hoton suna ta gaba ta bayan mai ya ta tsakiya na ban kwana algarara sai gore kyan manomi noma pura ture turmi turmi ture pura shehu babban suna shehu babbar mafaka babu mu ba ku yanzu kun juma saran be a ba ku a sai tarbe a bar wa boka zube lokuta na duka naka ne ajal ka karbe shehu kai man nasari da masu hannun dambe to babbar mafaka shehu babbar mafaka dan alak ne ke san kafin ya ko gata so abso abarwa masal maciji zatta tutaciyar ma baita kai wa yaya fata shehu ne mar baita a so shi ne mafita to babbar mafaka shehu babbar mafaka daban ko a daban daban a farkon adara ba sani ya makaro rashin sanin ya yi kaura to suka ne cibcibu wani ka ya zama gyara shehu san ka yi mantar da ni kisa ko tsara shehu babbar mafaka
rabo kai ka raba wa wanda bai ma zo ba alaki tumai shi gajare zare bari ba anya anya gane su farka wasu gano ba tunda an fadi zakin kashe uba nan kai ba Airagi da karawa na tsayar da mai tafiyayya gaba mu hangar baya can zuwa sai gaya mai fadin zai san inda har ka kwance kaya mantuwa yayi kurar da ya aje zan baya sai ba bar mu baka cikin tuno ba wa alfarma dai nake bida ce kai duk abin da ka so kai man ko kuma kai ka bai wa dan balalo duk kariya fannan da nayi ni a tashi kiyamar abar ni ya ku bayi a bashi ba dan ni ba na zuwa sai mun zo muna zuwa sai mun zo